A yau mun zo garin Dan Huntuwa, Jihar Zandar. A wannan bidiyo inda za mu muhawara bisa kan auren gaugawa. Homa san da zuwa? Yawa sanu zande. Daga gona ake? Wallahi daga gona nake. To, irin toran ne kai ko? Wallahi wani dan noma na ne da wani dan tono na a cikin wannan miyar tau. Eh. Shine naje na dan nome na cikin miyar na nome. To, naje ko? Rahi zaje na dako ruwa. To, madalla. Yi wa ruwa. To, an. Assalamu alaikum. Ah, mun alaikum assalam. Sanni dai, sanni mai gida sanni. Haba. Ai shawura na. Haba. Yau aikin ai yayi. Wake da gujiya da haɗi komai yayi kyau kawai bana dausiya tunda ta samu masoyi shirya za yi mu mata arme ni ma ina tsara a huddata daga lakwalkin wannan a mata arme ni wannan lakwalkin dama ba san ta ba nake tunda ka ga yar gidan ta gan ma sa'at ta ce tun bara an mata diyar el abba ma sa'at ta ce tun bara an mata kuma ni ko an hwanin lakwalki wannan ban gashi kawai a huddata a mata armenta ko ya ka gani war gida tunda shawarar da na baki ke ma kin gamsu da ita kawai dausiya bana kawai he mu shirya mu mata arme Nema abu kan shawara mamma mata arme kawai. Kawai a mata arme. Ah, bana kawai ga wannan lakwalkin hudda ta zami. Kawai armanta zamu mata. Eh haka dai ya kamata. Da ga masoyanta. Eh da. Dan ta samu masoya zamu barta. Da hi kyau dai. Dan so ba ta an musu arme. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Dausi Allah ya kika zo a gaggauce. Wai na zo gida ne naji an ce za mu aure. Dausi ya arme wa, arme kika ce barin ƙare yanzu na ƙare ake barin tashin jiyan wanke hannu na inji in samu iyayen naki inji. To na koma gida he an jima. To ni ma ga nan zuwa zan wanke hannu na ne zan na ƙare aiki zan tantar da iyayen naki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. To, sai babu bismillah. Me yalwaraka kike? Bismillah wallahi. Zainabu mun lahiya lahu. Lahiya lahu sai ba ina wajen ku. Lahiya lahu. Wajen ku lahiya. Lahiya lahu. To madalla. Ya zazzabin wannan da mana? Ha zazzabi bana ai da sauki da ana shiga gidan sange da an ga gidan sabro da an gaggane. Zainabu gurin ku nazo ne yanzu dausiya ta iska yanda wani zance tace za ku mata aure bana. Eh da ni da babanta muka yi shawara za a mata arme bana. Kakan banan Allah ya nuna mu. Ni ko gani nake kamar dausiya bata isa ba arme shekara ta 14 rakan ho. Kuma ga tana makaranta. To kuma shawara ai tana gurin babanta sai dai an kira shi an je inda yake. Ina so shi kira min baban nata. Uban nata ma iya ciki. Ah yana ciki? Yana ciki. Ina son shi ma yazo ina son zamu yi zancen shi ma da shi. To haka ya kamata da. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yau manya ne a gidanmu. Wai ɗakin ƴan mata kai. Wallahi. To madalla. Madalla. Sannun ku da zawa. Sannun ku da zawa. Muna lahiyar ku. Lahiya lau. Ina gidan. Barka lahiya lau. Ina aiki. Aiki fa lokaci. Ya wannan zazzabin na damuna. Ah zazzabi bana alhamdulillah. Bana tunda an waye mu kai dalilin waye kan wannan muna shiga gidan sange. Eh. An rarraba mu gidan sange. Muna shiga da wannan zazzabin din ga tsafta muna yi. Mama gurin ku nazo. Yanzu dausiya ta je ta same ni. Ta ce tana lakwalkinta za ku hudda ta kuma ta aure. Dausiya yarinya ce karama. Kara 14 za ku hudda ta daga lakwalkinta tana sallah lakwalkinta tana karatu tana kokari. Za ku hudda ta daga lakwal kuma ta auren gaugawa. Ba mu yi ba da ita. Ha ga muku yau. Ta ce ta zo daga lakwal ta ji kuna zancen ta rabe ta ji. Eh wannan maganar da ta je miki da ita haka nan ne. Kware ku an yi haka. Gani muka yi damunar ta bana alhamdulillah ta yi kyau kenan ya kamata nake zai uwar ta shawara mu mata arme a dalilin wannan ne nake zai uwar ta shawara mamma ni a gani na dausi ya karamar yarinya ce shekara ta 14 kuma tana lakwalkin da tana kokari
me kamata ba kuma ta auren gaugawa yanzu yaro namiji ko mace suna da haƙƙin su ya kamata a basu kai shekara 18 kafin a musu aure yarinya diya mace ya kamata a kalla ta kai shekara 18 kafin a mata aure alman gaugawa yana bata ƴan mata rayuwar su ya ta ce fada fiyel koma diyal ku ce fa mamman bai kamata ba ku taushe mata haƙƙin ta ku takura rayuwar ta ƴan mata da tare da ƴan maza suna da incin da za a kiyaye saboda kyakkyawar rayuwar ƴan mata ya kamata mu bar su jikin su ya ginu kalmu musu auren gaugawa yarinyar da bata kai shekara 18 ba jikinta bai kosa ba auren gaugawa yana iya janyo mata matsaloli da yawa yarinyar da bata kai shekara 18 ba aka mata auren gaugawa yana iya sa ta yawon duniya shine karuwanci tana iya samun yoyon hutsari in ta samu yoyon hutsari mijin da take tare da shi ya guje ta ya tsane ta a kawo ta gida kuma uwayen nata da kuke tare da ita kuna jiya har ku kai ku tsane ta kafin ta bar duniya kuma yana iya sa su ta rasa rayuwar ta ma wajen aihuwa wani irin matsaloli auren gaugawa ke haddasawa yoyon hutsari yawon duniya ko karuwanci bartaya tsantsaninta kuma yarinya kafin a mata almi ya kamata a bata abinci mai gina jiki mai sa kuzari wanda an mata almi ma ta kai shekara 18 an mata almi ma wajen aihuwa ba a samu ba matsala abincin da ya kamata a bata abincin da ya fito daga hanyar dabbobi kamar kwai kihi sinama da sauransu akalla abincin nan a bata so 2 zuwa so 3 a sati menene uba da uwa ya kamata su yi dan su kare ɗiyan su da auren gaugawa uba da uwa su bar ɗiyan su ƴan mata su yi karatu har su kai akalla shekara 18 maka aika sa su aikin zai takura musu mai yauni wajen rayuwarsu ne kamata ne saboda kalmuwa ɗiyan mu mata arman gaugawa ya kamata mu sa su lakwal su yi rogon karatu mai nisa har su isa arimi menene uwaye ya kamata su yi don jikin ɗiyansu ya ginu kafin a mata aure uwayenta su bata abinci mai gina jiki kamar abincin kayan lambu abinci da ke hitarwa daga dabbobi kamar nama kihi nono da sauransu lalle sahiba maganar nan da kika gaya min tana da muhimmanci kwarai-kwarai da gaske ƴan matan da suke da ciki kuma suna yayyan hutsari me ya kamata a musu wai tun kin riga kashi ne dan kar su mutu wajen aihuwa ya kamata a kai ta awon ciki akai-akai kuma a biwa mijinta shawara da ya taimaka mata ta aihu a gidan likita a sa'iba ashe shine bamu gane ba miki yara kankanan arman gauga suna samun matsala wajen aihuwa dan tsirar rayuwarta kuma da kare ta da yoyon hitsari menene uwayen mace mai ciki da bata kai shekara 18 ya kamata su yi uwayenta su kai ta wajen awon ciki gidan likita a gamsar da mijinta ya raka ta wajen haihuwa gidan likita gaskiya sahiba wannan labarin da kika ba mu mun gode da labarin da kika ba mu saboda mun matsa da ba yara mun gaugawa nan mun gode tun waye mu kan mu abu sakan haka nan ni ma na gode da shawara da na ba ku ka dauka na gode yanzu ku tashi mu tafi gurin mu shanki wallahi ya ƙara ba ku cikakken bayani akan busa auren gaugawa to madalla Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam mamma. Barka almajir mala. Kaiya. Ina zuwa nan dai. Barka. An wani lafiya? Lafiya. Barka lafiya. Barka. Ina aikin walaka. Aiki wasai. To madalla. Ya noma. Wallahi daga giwa nake. To madalla. To madalla. Lafiya nake ganin ku haka. Yawa ra faduwa ta zo daidai da zama. Dama gurin mu shan likita ne za mu je su ganshi. Dausi ya dazo ta zo min dazu da wani zance. Za su mata aure. Shine zamu tai wajen mu shan likita ya waye musu kai bisa kan auren gaugawa. Dausiya kuma da ba lakul ba take? Eh lakul take. Lakul take.
ta shidda ma take ta shidda kuma dan me za mu ta almin gauga a mu ka san ha al'adan ka san yanda arme yake tun yarinyar da ta kai shekara 14 ya kamata a ce an mata arme ka duba haka ga kawayenta ma din an musa arme yarinya kamata da wasiya a ce ba a mata ba arme shekara 14 yarinya a gidan an shigo da ni da ita yaki shi ya ai ya kamata kamata da wasiya a ce a shekara 14 an mata arme yo ai mallama diya ba arman bane matsala abu saboda abin da zai biyo baya har akwai wani abin da zai biyo baya mallaman mamman matsalolin su ne kamar yoyon hutsari tana sawa daya mutu ko uwa ta mutu ko kuma a mata fashe yanzu barama annan wannan makubtan namu ya kai bai kai barama anan an wa wata fashe kana gani yanda ya kai ta ga halaka da ita da dan nata bayanin da kamun ni na gamsa kana iyo yuwa akwai kamshin gaskiya a ciki karinya ya kamata a barta ta yi lakwal dan ta taimaki kanta ta taimaki iyalinta da ma iyayenta zuwa gaba wannan bayanin da ka muni na gamsu da shi mun gamsu gaba ɗayan mu da ni da uwar gida kuma zamu wayewa kai wani kai ma abu sa kanshi saboda zamu barta ta ci gaba da karatunta har ta kai wani lokaci ma ta kai har ta wuce shekara 18 ma kana mu mata almanta to wallahi amina miki godiya sa ibanan zance mun gode na da wasiya arman na bana da yi mata zame amma tun da kika kawo ta je ta miki kuka kika zo kika gaya mu kama kin galgade mu kin mun faɗa mun ji mu ma mun gode mun ji dadi kawai bar ta zame ta ci gaba da lakwarkin ta har tsawon shekara 18 makomi yaro ai shi ne kowa ne to ma da na gode da na ba ku shawara ku dauka to ma da Allah na aiki an ji dadi shi to sai an ji ma ina kire da yan uwana maza a bar yara su yi kace gaba da karatun su an kwa arme ne a yi kabarin su har lokacin da kai suka isa arme kanan a musu saboda su yara incin su ne a bar su su yi karatun su na lakon kuma an zama musu arme ya kamata a ce mun shawarce su saboda domin mu ba su incin su ne da kai ma mu shawarce su mu ga musu su ma su ba da yardar su ina kira da yan uwana maza da Allah mu bar su sai ka kaiwa shekarun da ya kamata su a musu arme kamar shekara 18 mace ta kai har shekara 18 kana a mata arme ni ma na ji dadi na gode da iyayena suka bar ni zan ci gaba da lakwalkina na ji dadi kuma na gode da iyayena ba za su mun aure ba sai na kare makaranta ta sannan he na ida shekara 18 na gode a uwar dakina a matsayina na uwar daki na gode da kiran da nake wa iyayen yara suna daukan shawara da nake ba su ina kira da babbar murya ga sauran uwayen yara da in sun ji wannan sakon da na bada su yi koyi da abin da na faɗi musu